gani mai shi kwarai ne kasa ne kyawun ta gaske ya wuce yadda na ke da gani ga zakin ga muryar ki bambancin su kaɗan da ni hauta ni ne ko a gidanmu ne aka bar wani wace yin zan yi miki kace da zine da zan iya kiɗi ke kyakkyawa kike mai tarbiyya kike mai adalci kike haka mutunci kike kike da nake sanya ba na wuce ba kina yan faɗi na jin daɗi da ta ga ki dai kyakkyawan haɗi amma kuma kuka nake idan na tuna sun ba gyara yarsar Allah tana akan kowa wannan na sani makanta Allah ke mutunta Allah ke mutunta Allah ke cikin zuba riga akan bai tana ga abin da Allah ya yi ya yi ba sanin san ya zuciya ta har ta zama babba ranar da za ka fice jikina haka ba zai yi ba na saba da ke shaku da ke zauna da ke rayu da ke ko da za na mace akan sanin ki ba zan haƙura kuma da akwai mai shirin gaba mai da ko ya ƙara jira kuma akwai kanuwar da sanki ya ce to ya makara mai sanki ne ɗaya ana ganin wani ko wanda ka san haife ki ba da jin sun kai na sanki ke aukar sanki ke aukar sanki abin da nake nema Allah ya bani matsaloli na da yawa Allah ya yanke da abin shi nake nema zan sha mamaki yanzu na samu sosai Allah na gode ne birri farara yanzu suna makara ni kuma nai takara in bar su da shan wahala cikin wannan duniyar daure din har ka tara more Allah zai kara ina ne wannan wasa farin girki in za a yi girkin da akwai fatan aiki koma menene koma yaran girki shi yaran girki da akwai ban mamaki Sound of DJ Genio. DJ Genio.